Gaba ne za mu kai amma ban ganki kina haske ba me ya faru? Kai, na gwamnati a nan za ka nuna mu rashin kunya? Gaskiya abubuwan da Salama yake kwanan na abin sai hakuri. Kai kawu. Addininmu, our religion. Kira ka ne. Don ga Kada hankalinki ya tashi saboda abin duniya. A movie that talks about the Christianity on the earth. Break the Christianity into step by step. Ka in ba gaje ka ba da wani kar a ce ne gulma ba. Yarinyar nan fitinanniya ce ba ta ji. To amma aiku kiristoci suna da masu faɗa musu abubuwan da ya dace su na daga shiga. Jan Hankali Gospel Film Production present a Christian movie, Addinin, our religion. Dole mu ga maka gaskiya da wannan rayuwar da kake marasa kyau. Fighting the living of Christian on earth today, especially the nature of Christian dressing. Koyarwa addinin Kirista cike yake da kamala da tabi'a da kuma da'a. Gaskiya na yi farin cikin ganin ka. Kire na mun. Ina ganin kamar yarinyar nan ta mutu. Addinin, our religion. Wane irin gida bayan amana Allah ya danka mana? Addinin, our religion. Watch and find out about the story. Addinin, our religion. Coming soon.